A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi array ne a Excel, a C++. Excel ya kama bakina. So kamar yadda kuka sani, farko muna fara da hash include. Za mu koyi arrays ne. To farko by definition me arrays a Excel, a C++. So by definition dai suka ce wai array is a collection of values of the same data type stored under one name. Yanzu misali da aka baka bari mu fahimci maganar nan tukunna. An ce a collection of values, shi array kawai wani variable ne guda ɗaya wanda yake rike data da yawa a cikinsa. Yana rike data da yawa a cikinsa shi kaɗansa kuma. Yanzu misali nomakin ka ce int score1, score2 kaga variable biyu, score3 variable uku, score4 variable hudu, score5 misali haka. Misali nake yi. Misali sai ka ce nan score1 din nan equal to 5, score2 kuma nan equal to 7, score3 wannan kuma equal to 5 shi ma, score5 kuma equal to 10 misali. Misali idan kana kun ga wannan variable ne guda nawa? Guda 5, kuma kowanne akwai value a cikinsa. Sai ka zo ka ce cout haka, cout score1 plus score2 plus score3 plus score4 plus score5 misali nake yi haka. Misali yanzu kai running program din nan haka. Okay, ba mu sa semicolon ba, sorry. Computer ya ce wai sum din wannan, sum din su duka 35 ne. Sum din su duka 35 ne. To instead kai wannan aikin wahala har yaushe? Array shine zai maka. Shi kuma array yana bin wasu ka'idodi wanda sai ka bi masa wannan ka'idan kafin ya maka aiki. Na farko shine an ce collection of values ne of the same data type. Ma'ana shine dole data type din su ya zama iri daya. Idan ka hada array din da zai ke rike maka integer, in ka sa masa float ba zai rike ba. In ka sa masa char character kenan ba zai rike ba. In ka sa masa string a bunch of text kenan ko ba zai rike ba. Duk abin da ka sa in ba wannan same data type din ba zai yadda ba, zai ce maka error ne. So shi wani abu ne wanda ake halittansa domin ya ajiye abubuwa wanda suke da data type iri daya. Kuma shine aka ce store under mene, under one name, suna daya. So bari mu kalle yadda ake hada su. Idan zaka hada array, nan idan ka sa masa data type ɗinsa, kana nufin integer zai rike. To sunan array ka shine anan, shine wannan score din. Wannan square bracket din shi yana gwada cewa array ne aka yi declaring. 5 din kuma yana gwada size of the array ne. Array din zai rike nambobi guda 5 ne. Dole ka sa size of the array. Ya zama dole ka rubuta size of the array. Ya zama dole ka rubuta shi. In ba ka rubuta ba kuma bari zan yi wannan bayani a gaba. So abu na gaba da nake so ka fahimta a nan wajen shine yaya ake sa abu a array, yaya ake yin declaring. In kana so ka sa wani abu a cikin array ya ake yi. To yadda ake shi ne sai ka zo nan misali sai ka ce numbers haka, sai ka bude square bracket sai ka sa 0 na farko kenan, array ka na farko, sai ka zo ka ce to shi ya ajiye 10, makin din farko ya ajiye 10. Sai ka ce numbers kuma makin na biyu shine 1. Da ka iya fara daga 0 1 sai ya zo ya tsaya a 4 kenan. Sai ya zama wannan ya rike 20 misali. Wannan numbers ya rike 30, numbers ya rike 40, numbers ya rike 50. So I suppose idan kai haka baka yi laifi ba, wannan array ne. Abin da kake nufi kawai a nan wajen shine wai duk wani element din cikin wannan array din mu guda 5 din, kowanne na farko
10 ne a cikin sa, na biyu 20 ne, na uku 30 ne. Na san wasu za su ce to ai ba bambanci da hada score 1 score 2 score 3. Akwai bambanci, bari zan gwada maka. Wannan hanya na farko na nuna maka, hanya na farko da ake hada array kenan, hanya na farko. Bayan ka yi shi haka sai ka zo ka sa gashi nan anan, kai declaring anan wajen declaration first ɗinka anan kenan. Sai ka zo kuma sai ka fara sa musu ɗaya bayan ɗaya haka. To banda wannan hanyar kuma akwai hanya na biyu. Bari in goge in sa maka hanya na biyu. Hanya na biyun kuma shine idan ka zo daga nan sai ka ce equal to, sai ka bude curly bracket. Idan ka bude curly bracket sai ka fara sawa, sai ka sa 10, 20, 30, 40, 50. Shikenan sai ka zo nan ka sa semicolon ɗinka. So idan da ka yi shi irin haka to ba dole bane sai ka sa size a nan wajen. Za ka iya cire size a nan. In dai za ka yi shi yadda ne hakan nan, to za ka iya cire size ɗin a nan. Za ka iya cire 5 ka bar shi, computer ya riga da ya san guda 5 ne. Amma idan da ka yi hanyar da muka bi method number 1 ɗinmu, to ya zama dole ka yi specifying guda nawa zai riki. Yadda ake sa wa array kaya a cikin nan. ‘Yan uwa, array ya yi playing role sosai a programming language. Wannan bidiyon na san zaka na jin sa kaman wasa, amma a hankali zaka fara kallon wasu irin barna da ake amfani da array a yi. Wasu abubuwa masu girma na programming da array su ne kaɗai suke iya yin wannan aiki. So, bari mu kalla. Idan yanzu kana so misali ka kalli abun da yake cikin array ɗinka, zaka iya ce cout haka, sai ka ce score 0. In ka sa score 0 abin da kake nufi shine ina son kalla na farko, computer ka gwada min me a cikin array ɗina na farko. In kai compiling, kai running kuma at the same time shine F11 kenan. Zai ce maka abun farko 10 ne. Kun gani? Ya ce wai abu na farko a cikin element ɗin mu 10 ne. So idan 10 ne, in kana so ya gwada maka na ƙarshe 4 kenan anan, in ka sa zai gwada maka. Ko kuma nan ka bar shi a 0 ɗin, ka zo ƙasan nan misali sai ka ce cout shi ma score 4. So computer zai haɗa maka rubutun ne. In kana so kare haɗa maka rubutu, za ka iya ba da space. Misali daga nan haka sai ka yi haka kuma. Sai ka ba da space haka. Shi kenan. Sai za ka iya barin shi haka in ka ga dama. Ba ka da issue. So computer zai rubuta 10 sai ya ba da space sai ya kawo 50 amma a layi ɗaya. In kuma baka so ya gwada a layi ɗaya ne, kawai end line za ka yi. In baka so ya gwada a layi ɗaya kawai sai ka yi end line a nan haka. Shi kenan, in ya kawo nan sai sauƙuƙa sai ya kawo maka na ƙasan nan. Haka zai nuna, haka ake nuna wani kenan. So yanzu bari mu kalla. Idan ka yi kun gani ya kawo 10 a sama, ya kawo 50 a ƙasa. So yanzu kuma idan muna so kuma ya gwada duka fa, misali haka za mu ta wannan aikin wahalan? A'a, an hana aikin wahala. So yaya za ka yi? Sai ka yi amfani da loop. Idan baka taɓa kallon bidiyo na akan loop ba, zan aje maka link ɗin a cikin description ɗin wannan bidiyon. Ka daure ka kalla wannan bidiyon saboda za ka fi fahimtar yadda ake accessing na array. Zai yi wahala a kawo maganar array ba a kawo maganar loop ba. So yanzu idan muna so computer ya fitar mana da duka abubuwan cikin array ɗin nan a tare, yaya za mu yi computer ya fitar da shi? Yadda ake computer ya fitar da shi a kalla shine sai ka zo ka amfani da loop, sai ka ce for int I equal to 0. I ya fara daga 0. Ya fara ɗirge daga 0. I less than mene? Less than 5. I yayi ƙasa da 5. I plus plus. Akwai wani iteration kuma ƙara I. So idan ka zo nan wajen sai ka ce cout score mene? Score I. A nan haka. Shikenan sai ka yi end line. Idan ka yi end line, kowane ɗaya computer zai ƙasa kafin ya kawo maka na gaban shi. Kowane guda ɗaya haka zai yi computer sai ya yi ƙasa tukunna ya kawo na gaban shi. Bari mu karanta wannan loop ɗin a gurguje. Muna so computer ya karatu ne, ya yi loop, ya yi iterating. I ya zama 0, computer ka fara ɗirgen nan tun daga 0. Kuma ɗirgen ka ya tsaya a yayin da I ya yi ƙasa da 5. Zai tafi har 2, 3, 4, amma ba zai isa 5 ba. 4 shine ƙasa da 5, sai ya birki a 4. Kun san me yasa muka ce ya birki a 4? Kuma nambobin guda 5 ne? Saboda mun fara ɗirge daga 0. Mun fara ɗirge daga ina? Daga 0. In ka ce 0, 1, 2, 3, 4 wannan zai kama. So abun da yasa kenan ya fara daga 0, kun ga zai tsaya a 4 kenan. In ka ga dama zaka isa less than 5 ko kuma ka ce I less than or equal to, zaka sa I less than or equal to 4. In kai duk daidai ne. Daidai da ko kuma ƙasa da zai zo ya tsaya equal to ne, haka yake Excel. C++ haka yake.
duk wani logical abu ma ko Excel din ne ma. Excel din naga kaman ya rike baki na ne. So less than or equal to mene? Equal to 4. Zai yi birki anan. In ka sa less than equal to 4 daidai ne. In ka sa less than 5 daidai ne. Sai ya shigo cikin nan curly bracket sai zo ya ce see out score I. I ɗinka anan I ya fara daga 0. Computer sai duba wanne ne na farko sai fitar da 10. Sai ya end line. Sai ya je ya dawo. Dama idan ya je ya dawo. Dama in ya je ya dawo zai ƙara. In ya zo ya buge bangon nan zai shigo ta baya sai ƙara I. Sai I ya dawo 2. I anan sai ya ƙaru daga 0 sai dawo 1. In ka sake dawowa haka zai yi ta yana fitar da su ɗaya bayan ɗaya yana bugan bangon while loop. For loop kai yana shigowa ta baya. Ya sake ƙarawa I ya dawo 3 sai ya zo ɗauko wannan 0, 1, 2, 3 sai ɗauko 4. Haka zai yi ta yi har sai ya gama. So yanzu idan kai running F11 ne shine compiling da kuma running at the same time. Kun gani? Gashi nan 10, 20, 30, 40, 50. Idan kuma baka so yana kawo su ɗaya ƙasa ɗaya sama kana so a jere ne sai ka cire wannan end line din. Sai ka sa space kawai anan. Shikenan sai ka sa semicolon ɗinka anan. Shikenan lahiya lau. Gashi nan. So wannan shine bidiyon mu na farko akan array. Akwai videos da yawa da zuwa akan array. Zan gwada maka yadda ake amfani da array wajen yin abubuwa masu kyan gaske a C++. So wannan kawai introductory video ne, ka kalle shi in baka gane ba ka sake kallo, in kana tambaya ka yi min a comment section. Kar ka manta ka daure ka yi liking na bidiyon nan kuma ka yi rubutu a comment section. In tambaya ne, in ma baka da tambaya ka yi rubutu dai. In ka ji daɗin wannan bidiyon ka yi subscribing wa channel ɗinmu. Ka danna alaman ƙararrawa ta yadda muna sake sa bidiyo YouTube za su sanar da kai. Mun gode.